Ku dangwala mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode, kar ku manta ku yi like. Shin masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, shin kuna tunanin aure zai yiwu tsakanin Umar Hashim da kuma Hajiya Nafisa ko kuma dai kaka? Mu sauraron mu a daidai wannan lokacin, gyara zama domin jin cikakken sharhin da muke dauke da shi. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon ziyartar ka wani tatta mai albarka, to kar ka manta ka dangwala mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode, sannan kuma kar ka manta ka bidiyon like. Da ƙarshe kuma sauraron mu a daidai lokacin, muna so gaya mana wani jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ta fi burge ka a cikin shirin fim ɗin Izar So. Idan Lawan Ahmad ne ya fi burge ka, wato Umar Hashim, muna so kar kai kasa a gwiwa, maza ka je kasan comment section din mu ka rubuta mana jarumin da yake burge ka, wanda acting din sa yake burge ka, wanda idan dalilin sa ma kake kallon fim din, muna so ka rubuta mana ta hanyar yi mana comment a kasan wannan bidiyon. Da ƙarshe kuma sauraro, za ku ji yadda ta ƙare tsakanin masu yin cryptocurrency da kuma Naziru sarkin waka, da irin martanin da suka mai masa a kasan bidiyon da ya musu magana na yan cryptocurrency. Mai sauraro, kalli bidiyon gashi har ƙarshe ka je da ƙare tsakanin Naziru da yan crypto. Nan kuma in baka sani ba, ka je station ka ga yadda ake tsallata. Babu siyan mun wancan abin ka kawo kuɗin, ni da ɗan crypto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma cin da kai yanzu ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan crypto ba gane shi kake ba. To kowa yayi, nace kuma kowa ya kai kuɗin sa waya, kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi, mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina ake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai ƙone mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani? Babu. Allah ya raba mu da babu. Babu, ba mu ganta ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da yasa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina crypto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi, tunda dai hali ne ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi. Kuma banda abinka, duk iya kasuwancin ka fa a duniya, la ilaha illallah, kaga kasan nan tamu, duk iya kasuwancin ka a duniya akwai manyan 'yan kasuwa. Akwai da na ce maka a Lugote, akwai Buwa, akwai a Masko. Wayannan duk manyan 'yan kasuwa ne, mun san su. Amma ba wanda za ka taɓa zama hira da shi ya baka shawara akan crypto. Amma za a baka shawara akan taliya, akan shinkafa, siminti. Za a baka shawara akan mai, baƙin mai, da sauransu. Ga su nan duk su Mudassir and brothers, su wane ne da ake ce musu, ga su nan dai 'yan kasuwan manya-manya. Duk ba crypto suke ba. Ni ban ce wallahi ba kyau ba, kawai ni dai mamaki nake da su wa'annan ba san hanyar nan da aka sa miliyan 100 da safe ta zama 200 da daddare ba. Amma wallahi ban ce kakkui ba, ban kuma ce bai da kyau ba. Yauwa, Allah ya taimaka. Yanzu da kuka yi magana ilimi ne, sai na faɗa muku wa'annan mutum 3 zuwa 5 ɗin in ga to in dai ilimin kasuwanci ne, su ai agunsu maga ta ɓulle, su ya kamata su ba mu shawara. Amma ban yi magana wani ɗan crypto ya daina, a'a ba wannan magana, a'a. Kuma in baka sani ba, ka je station ka ga yadda ake tsallata. Babu siyan mun wancan abin ka kawo kuɗin, ni da ɗan crypto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma cin da kai yanzu ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan crypto ba gane shi kake ba. To kowa yayi, nace kuma kowa ya kai kuɗin sa waya, kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi, mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina ake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai ƙone mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani? Babu. Allah ya raba mu da babu. Babu, ba mu ganta ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da yasa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina crypto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi, tunda dai hali ne ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi.
kuma banda abinka duk iya kasuwancin ka fa a duniya, la ilaha illallah, kaga kasan nan tamu, duk iya kasuwancin ka a duniya akwai manyan 'yan kasuwa. Akwai da na ce maka a lugati, akwai buwa, akwai a masko, wayannan duk manyan 'yan kasuwa ne, mun san su, amma ba wanda za ka taɓa zama hira da shi ya baka shawara akan kirifto. Amma za a baka shawara akan taliya, akan shinkafa, siminti, za a baka shawara akan mai, baƙin mai, da sauransu. Ga su nan duk su Mudassir and brothers, su wane ne da ake ce musu, ga su nan dai 'yan kasuwan manya-manya, duk ba kirifto suke ba. Ni ban ce wallahi ba kyau ba, kawai ni dai mamaki nake da su wa'annan ba san hanyar nan da aka sa miliyan 100 da safe ta zama 200 da daddare ba. Amma wallahi ban ce kakkui ba, ban kuma ce bai da kyau ba. Yauwa, Allah ya taimaka. Yanzu da kuka yi magana ilimi ne, sai na faɗa muku wa'annan mutum 3 zuwa 5 ɗin in ga to in dai ilimin kasuwanci ne, su ai abunsu maga ta ɓulle, su ya kamata su ba mu shawara. Amma ban yi magana wani ɗan kirifto ya daina, a'a ba wannan magana, a'a. Nan kuma in baka sani ba, ka je station ka ga yadda ake tsitsillata. Babu siyan mun wancan abin ka kawo kuɗin, ni da ɗan kirifto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma cin da kai yanzu ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan kirifto ba gane shi kake ba. To kowa yayi, nace kuma kowa ya kai kuɗinsa waya, kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi, mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina ake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai ƙone mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani? Babu. Allah ya raba mu da babu. Babu, ba mu ganta ba, ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da yasa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina kirifto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi, tunda dai hali ne, ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi. Kuma banda abinka duk iya kasuwancin ka fa a duniya, la ilaha illallah, kaga kasan nan tamu, duk iya kasuwanci. Ku dan kula mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode, kar ku manta ku yi like. Wani furuci da sarkin waƙayi ya fusata al'umma, furucin da yake cewa karatu ba na yan talakawa bane, kawai kowa karkade takalman shi, masu daukan fatanya su dau fatanya, masu daukan giya su dau giya, su tafi kasuwa kawai su je su nemi kuɗi. Domin ko karatu yanzu ba nasu bane na. Wannan magana ta fusata al'umma da dama. Mu saurari ma daidai lokacin. Bari mu saka maka bidiyon kalla domin a ce waka daga baki mai ta tafi daɗi. Amma kafin nan, idan kai bako ne, ka dangwala mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode. Na biyu menene ne ƙarin kuɗin makarantar boko da aka. Sarkin waka da kuke gani a cikin bidiyon nan yayi magana kaso biyu ne. Yayi magana akan masu yin cryptocurrency, sannan kuma yayi magana akan makaranta baki daya da kuma matasan arewa. Misrarin ma daidai wannan lokacin kalli bidiyon har ƙarshe. Musu dai irin dan crypto, duk in ga ka samu shi kace kai kana crypto caji, a shi me ya hada shi da shi baya yi, kuma ba a taba jin suna gani in an faɗi za ka ji kowa ya ce an faɗi. To samun ya ake rahoto ba anan matsalar take ba, wato kowa ya ce bai da kuɗi. Duk garin nan an ce azumin ma gara na corona da wannan, haka mutane suke cewa. To idan haka ne, kaga ya nuna mana cewa to kowa ya haɗa kuɗinsa ne ya kai crypto. Yanzu duk wanda ka tare ka caje za a ga bai da kuɗi, amma da ka duba wayarsu sai ga mutum kawai wasu abubuwa suna yin sama, wasu layi can zai ka je a ce yawa ya hau ka rasa me ya hau din. Oho, ashe wani sabon insimi ne. Wata fita ce daban. To ba wannan ne zai haka dariya ba.
yanzu shi dan crypto ba ma a bashi kai ba ma baka ka san ba a gane dan crypto, to dan crypto ba a bashi ajiyar kuɗi, ko ka aike shi da kuɗi ko ka ce nemo min abu in siya ya ce ma an samu ka bashi kuɗin ya kai, to insha Allah ka san me zai yi, zai je ya sa kuɗin ka, gashi amana ka bashi fa ajiya, ko kuma aikensa kai, ko kuma a'a abin ka ce ya siyo ma ya biya ma, ko wani ma kuɗin makarantarsa aka bashi ya biya, wallahi sai je sa su a crypto, a je a sa su a crypto ka rasa wai shi lissafinsa bari su sama sai ya zare ya bayar. To dan Allah dan annabi yaushe crypto zai daina da mutane? Ai ba zai yi ba, na daidai kuɗin ba naka bane kasa 20 ce aka baka aka ce je ka zo ka wani ma tasiri zai yi fa, ka yi maula ka ce baka da na shan ruwa an baka 10 ko an ma alat ɗinta, kawai sai ka ji mutum ya jefa ta crypto, kai da ka ce baka da abinci fa aka baka 10 sai ka ce baka da crypto, sai ka ce ka je jefa a crypto, ko kuma kawai an aike ka babanka ko babanka ko kuma wani dan uwanka ko dai abokinka ko wani wanda da ya amuto, yanzu in ga mu gaskiya jama'a, kada ka sake kuɗinka su shiga hannun wani, kawai da abin wani sako kai da kanka, dan ba a gane yan crypto, ba a gane su. Duk wanda ka tambaya ta je baya crypto ƙarya ne, kuma wani ya baya yin da gaskiya, wani kuma wallahi ba gaskiya ya gaya ba, musu gare su ba za su taɓa yadda suna yi ba. Yawwa sai maganar ƙara kuɗin makaranta, ni ina ga talakawa ya daina damun kansa dan an ƙara kuɗin makarantar boko, kaman kusan ya kamata ne masu dinga ƙara, tunda yawanci ai makarantun dama 'yan siyasa ne ke iya biya, shi talaka tun yaushe dai ya kasa biyan kuɗin makaranta, ai an daɗe ya daɗe da kasa kuɗin makaranta. Sannan ba hujja wacewa ce wata wai sai ta yi iskanci za ta je ta biya kuɗin makaranta, me dole a ciki? Ba dole, saboda in ka ɗau 100% na mata a arewacin Najeriya munan sai ka ga bai fi 10% bane suke aiki, kuma a cikin 100% na duk 80 ko 70 sun yi karatu. Sannan ka je ka samu ka duba opportunity na aiki, duk ya fi yawa a kasuwanni, ya fi yawa a kasuwanni. To ni ina ga kawai kowa kai ya damu ya je ya karkaɗe yan takalman sai ya saba fatanyarsa mai ɗaukan igiya ɗauka, kawai a shiga ya kwadugo. Idan mun nemo kuɗi mun tara kuɗi ba tare da boko ba za mu samu alheri, sai kaga gwamnati kuma ta yi ƙoƙarin yadda za a yi ta nema wa mutane aiki, amma akwai aiki, akwai ayyuka da yawa a kasuwanni, akwai su gasu nan yauwa, akwai su, tunda duk muka dinga baku labarin irin faɗi tashin da aka yi, kawai sai dai kowa ya rike bakinsa. Yauwa a ƙarshe dai abin da zan gaya muku shine shi karatun boko a Najeriya kawai na wanda ya samu dama ne, dama wanda yake da kuɗi, kawai wanda yake da kuɗi. Akwai ƙasashe da yawa da suke amfani da yarensu su yi cinikayya su yi kasuwanci kuma ba su raina yarensu ba. Mu ne anan kawai idan kai mistake a turanci yake zama ishu, na anan ne kawai. So me sai ka tambayi mutane me yasa in sun yi mistake a larabci baya zama ishu? Shi kuma karatun addini yana nan alaji, a soro za ka je ka zauna a baka shi a kyauta, ko ba a soro ba ka kira malami sai ya baka lokaci, ya baka addini, ya baka karatun addini, ka tashi ka tafi. To shine kadai dole, wancan ba dole bane. Ka je ka dauko tun da kan Dangote, buwa menene har shi ya sunansa Bill Gates din ma, ka je su kirga ma digirin su nawa ko masters din su nawa. Kana ji za ga professor ya karantar da kowa, gashi shi ya karantar da kowa, sai ga ya kare akan kiya mota, amma manyan wanda ya karantar wani ma ba karantar da shi ba, fatam ya shiga ya dan zazzauna, wallahi sai ka zo ganshi yana zunduma rayuwarsa. To jama'a mai haƙuri, su kuɗin makaranta kamata dama a dinga ƙara su, tunda dama shi talaka ba dan shi aka yi makarantar Najeriya ba, in dan shi aka yi ma dama ba amfana yake da su ba. Duk wanda kaga yana iya biya dama 'yan siyasa ne,
'yan siyasa kuma yawancinsu su suke raba kuɗin gwamnatin nan a ajiyunsu. Sai kuma ma'aikatan gwamnati kashi 90 a cikin 100 su suke raba kuɗaɗen gwamnati a ajiyunsu. So wannan ni ina ga ba lissafi ba ne na mutum ya damu. Kawai an ƙara kuɗin gwamnati sai ka ce an ƙara kuɗin makaranta ka ce to Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Babu ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Yawwa, sannan kuma mai ayat ɗaya ta ce ne lan yusibana illa ma kataballahu lana. So babu wani abu da zai rage ka kai. Yawwa, duk abin da Allah ya yi zai same ka, shi zai same ka. An ƙara kuɗin karatu, ka je wajen malaman soro su koya ma karatunka, kakka dawo ka ɗau igiyar ka naɗe ka tafi kwari, ka je ka kwadagonka ka nemi kuɗi. Malam ana shi neman kuɗi ba ma malami, ba a cika yinsa da malami ba mu a nan Najeriya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Yan kirifto. Sun fara raba wa mutane 20,000 a garin Gaidam. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai farin jini, sai ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. 'Yan ta'addan Boko Haram na yankin Iswap sun fara rabawa mazauna garin Gaidam a jihar Yobe kuɗi domin shiga da su cikin harkar ta'addanci da suke yi. Jaridar Home Angle ta samu rahoton cewa 'yan ta'addan sun yi rabon 20,000 kowane gida a gidaje aƙalla 50 da yammacin Talata. 'Yan ta'addan sun kai hari ƙaramar hukumar ne da yammacin Juma'a 23 ga Afrilu kuma suka ƙwace garin. 'Yan ta'addan sun lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a masu zaman kansu, wanda ya haɗa da dukiyoyin kamfanonin sadarwa, amma ba su cutar da fararen hula ba. Haka zalika sun ɗaga tutar su a garin domin gayyatar mutane da su shiga ƙungiyar. Ɗan majalisar wakilai Lawan Shatima ya bayyana cewa ƙarya hukumar soji suke yi cewa sun ragargaji 'yan ta'addan ranar Lahadi. Kuma ya ce mutanenmu na cikin wani hali, ta yaya a matsayin mutum na ɗan Najeriya amma Boko Haram ke mulkin garin tsawon awanni 24 kuma kamar babu wani ruwan kowa. Ya ce mutanen garin Gaidam da dama sun gudu daga garin. Ɗaya daga cikinsu, Rawa na Usman, ya bayyana wa Daily Trust cewa 'yan ta'addan sun kashe mutane guda biyu ma'aikatan ƙungiyar agaji. Ƙungiyar dai na amfani da damar da talauci da ƙangin rayuwa da mutanen yankin ke ciki, ta yi amfani da kuɗi wajen gayyatar su shiga ƙungiyar. Al'umma da dama na kira ga gwamnatin tarayya ta shiga lamarin, domin kada a ɗauke hankalin mazauna yankin da wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Ya kawo mana ƙarshen wannan lamari na rashin tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Haka kuma da haka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mun sake saduwa da ku a wani labaran namu na daban.